ai jiya na zo wurinka ban ganka ba. Sai na zo na bi ta lungun nan. Kai abinda na ci mawaran nan tije na yi. Ka abu ne fa. Tije nan fa ya gagara. Baba, what's up? Kai, gayu. A kashe. Kai, ku da bi gaji gayu. Wai kwana biyu. Ya lo wallahi. Wata si. Wallahi la ya. Wai, kuna ji abin da ka kuwa ka saka. Wallahi shi yasa kaga ban rabuwa da waya. Ko lokaci ban rabuwa da waya. Wai, datan yayi kasa ne yayi. Goma da kai. Datan yayi kasa. Goma da kai. Ai kasa ga mallam wata mota aka yi mai kaho biyu. Aina. Wai, baka labari? A ban da labari. A Kano yanzu ga rigiman da ake kenan. Bai shiga jama'a ta. Ba haka yake. Kullun yana nan waya sun kawai. gudun shi. To Allah ya tuba. Akwai ruwa Kai da kake wannan maganan ai nake ga muku. Kai da kake wannan maganan kai na wuri na. Kai kai ne gane abubuwa ne da nake shiga kullun dan kudi na ba cikin data yake karewa. Ka gani ba? Kana ta browsing. Data ne kawai. To yanzu ka gane. Ce mini wata mota. Ni ka tuna da na zo mun nan gaisa da ku gayu. Zan ba ku inda na sani. Bari in kira awalin gani. Ko yana. To shikenan mallam kashe mini. Kashe maka mi tsaya na waya. Ba ni kaji ya. Ka da Allah da Allah zama da Allah. Gani zama waya na. Wani waya kuma? Allah ba waya. Waya gayo. Allah ba waya. Yanzu na mu tsakanin ku sai ku yi magana ni da tayin same ku. A maganar tsakanin mu bai taso. Sai an ji maka. Maganar tsakanin mu bai taso ba. Mu je wurin malam gobe da nisa. Ba tun magana. Umma malam yanzu nan ci kubanka. Kai mugun dan daba niki. Gani na nan na rantsi da Allah. Allah sai ni na yi zaman tasha. Na rantsi da Allah na yi zaman tasha ko buru uba na baka yi ba wallahi. Kaza ne da kira kake gani na nan. Wallahi. Ka ta how much? Wallahi mu ma da nike iko Allah. Billahi ladida. To ni abu da ba mu eh azumuna nan ba. Kai jimana Ba dauki waya ba. Oh, kai ma kanka ya kawo ta kenan. Kai tsakani. In taka me? Tsakani kaga na sai gaban. Wurin malam muka yi. Wani malam? Wurin malam muka yi. To mu je kawai. Wurin malam mu je wurin malam. Malam ko mu tai. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك ba malam ba ko menene mu tayi Assalamu alaikum. ko ku cika limana Assalamu alaikum. اهدنا الصراط المستقيم kai ni ko gidan mu saba cire takalma ba صراط الذين Nan ba ka da gaskiya dole. عليهم alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين ka cika limana آمين الفاتحة تو يلا tashi je ku yi wannan a aka ga na ibai kun ji Allah ya samu ku albarka kun ji ku Amin. Allah ya samu ku Amin. albarka Allah raba ku da sata. Allah raba ku da tsarki dauki. cika limana lafiya Mallam kai ma dai zan ma bayani da dan Allah. sake mai wuya dan sake mai ka ji maganar jikan haba Ni za mai iskanci. ban gane iskanci ba ba to ai bayani Mallam na'am zan ma bayani dalla. Muna tare da abokina. Kirkirar yabo hikima zance na sha'iri baituka mu yi wa ma'aiki. Hello? Wa alaikum salam. Ina nan kohon gida. Makaranta ba? Ina da wasu baki amma ka bari zuwa da mintoci haka. Okay, kana maka hanya ba matsala. Akara makallawa zan ma bayani yanda abin da yake. kai kun ci duru ku ba ku wani abu da ke da iskanci Yara. haba Ha yara. har ya shage ko a wajen malam ma sai ku yi To, wai, ni suke yi? ai ba ku ganin su Ni suke yi? To, ni na bai ishe shi ai ba zai ishe shi ba Bai da ta cewa. kuma kudin kuma waya na ta haito da waya muna zaune da wanga bawan Allah ina gaya maka. Daga shigowar shi kawai salaf babu waya. to shi ne kana tunanin ni ne Akara makallawa aikin ya tashi ne. Kai. malam Akara makallawa. Akara makallawa. Allah dai ya taimaki mala ina ga aikin ya tashi wa. Mala ya ne? Ai yanzu za a yi aiki. Mala ya gano. Wayan da na yi waya da shi yanzu babu shi. Yadda kaga aka yi maka
mu ma haka aka yi mana A'a to kaga ban kai mama bayani ba abinda na zo na da kawo maka shine ya bayyana yanzu saboda ni ma inda kaga haka haka ka ji za a yi mu wani can bare ba mu nan malamai Allah ai yanzu in ga maka lahira zai ba Allah ya taimaki malam haka yanzu lahira zai ba Allah ya taimaki malam Gida ba yin je gida na samu labari. wani gida maganar zuwa wani gida kuma ai muna nan da shi Allah ya taimaki malam na magana muna nan da shi muna nan da kai sai abun da ya Malam yanzu kai da abin da suka wadi ne. muna nan da kai yana kaga to waya na fa Wai. Malam kana da waya ko ma? malam Ina zuwa. a gaban ka in yi waya yanzu ka ce ina da waya yana kaga a ban da waya tunda an gaya maka malamai talakawa ne irin makiyata ko tunda kun ga muna karantar da yara kuma da mu yan banza ko malam akara maka lahu lalle yayi maka kyau ya hito da wayan nan yayi maka kyau bawon Allah ya hito da wayan nan Gashi. wannan maganan banza ne yanzu kai za sa a bani waya na yanzu a aje mi ta nan ko kuma yanzu lahira yayi ba a'a Ai fa sai kai malam zai sai an jima. muna nan da kai wani sai jima muna tare ka ce mun muna nan sai Kai abun da ya ka kama ko wajen malam kuma zo wajen malam. kirkirar yabo hikima zance na sha'iri baituka mu yi wa ma'aiki bani waya ba ko da shi malam Wallahi. abu ko kunya babu ko kunya babu abu Allah an dai girman banza Aka ka san muna tare. Ni mai iruwa maka asiri. ina ruwa yansa a amma ai ku ci uba a malam ina roƙa maka asiri ba shi waya ba ni na wani ba shi waya an ba shi waya ci ba ni na wani wa aban na Ko wa ko na malam ba ni ya a dauka. aban na wa aban na wa abu ya haka wa dai ji ba sai kowa ya ji ba to da abun aban na wa ba ni ma na wa ba ji shi kawai ba shi wa zai ji mu wanga abun ya wa zai ji mu na wa ba shi waya bai mana mamu mana ni ko mana ba shi waya a ba ni mana Ina zuwa. ba ni mana na wa Bari lallabe su. wa dan ba ni mana no ko makaranta